bon. Bushan kuɗi a birnin Tawa. Dan sarkin Fulani Ibrahim Sagwalo yana saurare ta kai yana saurare. Ile sorai. Duwar Arguja ga fata. Sarkin yan kokowa na yanzu ya zuwa yanzu shine sarkin yan kokowar Nijar. Zai kara da shi da Sani Awal. Saboda haka barka wazirin gabas. Uban marayu talkai baba. Alhaji Hamza mai nasara. Ka sa idonka ka kalli wannan kokowa da kai da Ibrahim Mahmudu Bagadoma na Difa. Sabon sarki na Difa. Wallahi. Kai magana uban marayu. Ambasadan Jibalawa Alhaji Hamza Mahmudu mai nasara. Birnin Yamai domin gaisuwa da fata alheri. In ka ji godiya abu yayi. Na so ni dab godiya ni kai mun muna illi sai godiya. Muna bi a hankali muna bi sannu sannu. Yau aka fara. Akwai maza a har yanzu dai Sani Awal ake jira ya shigo hili shi Abu Ibrahim ya kasance cikin hilin Sani Awal kamar can sai ni goka. shine Sokulla furo. yake daure karhonan shi bai kare wa Sani Awal ya shigo. Ya shigo yanzu ya shigo. To Saiwa sai malar sani. In ka ji godiya abu yayi. Arbitre ban. Ini gai ban. Ta ini kuma ni. Da la sarkin hawa mai manda. Abba Ibrahim Sani Awal. Yana jin ka sarkin hawa mai manda. Abba o ida shirga ya zaku. Balan ka challa ka challu. Abba Ibrahim Yamai. wallahi Sani Awal Difa. Difa. Sani Awal wannan haƙewa da kaga Abu yayi da ka kai hari taushe ka zai. Abubakar Yahaya Nuse. Amana ya Wallahi. Mai banda mai Wallahi Yamai mira mai shiwir gabai. Wallahi. So na kurkaci ne. General de division Asman Abdou Haruna go. Wallahi amundu ba amun sai gote laga. Ta. sai malar sani. Allah kawo Alhaji Muntari Garba mai kaka gida. Haja Auda Muntari. Abba! Ah! To! Abuducha! Abuducha! Wallahi Abuducha! Abuducha! Sani Awal har yanzu ya miƙe ya miƙe. Wallahi! Har yanzu da saura Kwada! Kwada ba! da saura Kwada! to To! Une minute, 5 secondes. To! Une minute, 5 secondes. Abba Ibrahim Nyame ya kai da Sani Awal na Difa. Abba ya kar Sani Awal. 5 secondes. Wallahi! Ku tsaya cikin hili. Entraîneur ke Difa ya kawo réclamation. Abba, a tsaya cikin hili. Entraîneur ke Difa ya kawo réclamation. Difa ne mai yadda. Wallahi Difa trainer ne mai yadda. Difa trainer ne ga Arguja za su fata batora. Wallahi réclamation. Ina son sai ta kawo gardama wannan kokowa. Shi yasa na yi shiru sai ta kawo gardama. Entraîneur din Difa ya ce bai yarda ba. Yana da ja. Allah da ce cika ne bisa bakin kura. Na gwamna suna nan hili ku tsare muna bakin daga na gwamna. Na gwamna itacen hama ku tare muna bakin daga. Kasan kokowa talaba biya gare ta da yawa.